sannu babban zuga tunda ka ja zuga ai ba za su iya ba. Sannu babban zuga tunda ka ja zuga ai ba za su iya ba. Tunda mun dau babba tafiyar ba zan ba za mu gaifa da babba babba ne gun babba. ADP jam'iyyar mu ko su so haka mu tsarin mu naga sun yi jugum mai bacci kafar ka MDP tafiyar babu yaro wake sai faroro ni a bani gyada ta da rogo tunda ka za mu ba za mu dai tafiyar babu manja. ADP a radu talakawa mu ba mu canji ai canji sai dai fa wafa mu matasa mu tashi mu dora ADP mu babu canji tunda mu dai ta zama garkuwa mu ADP ba gargada kar ku tashi mu yi musu gadaga so muke fasa gangara me kiran langa-langa kar ku sashi a gundan sai wulla. ADP a radu mu rike ta mu ba tantama tunda laimar ta zama fanko abala sai ka razana su tafiyar mu dai ba ku susu bana ba mu ba sa susu rabba Allah mu dai kada ba mu ADP za mu danna ADP jirgin al'umma kar mu zabe su za mu yi kuskure ka taho sun dare ka taho sun watse tafiyar babaru da su kura a kurmi ta zamo bulala ta razana gwari ta tashi na kwance ta daga na zaune ta tsorata yara ta tsorata manya ta tsorata wancan zuma ta tsorata wancan ta zamo sarkakiya a taka a sha wuya ta zamo dan kungiya babu mai suna da ba babu mai suna da ga babu mai suna da babu mai suna da ti ai sai dai M da D da kai ne ja gaba mu muna sama su fa suna kasa in ka zamto giginya sai gani daga nesa a barka ai giginya sai dai gurgura ai kuka ta wuce runguma in ka zamo karfan kafa hu na kwalli ya wuce runguma yan yara sun nuna murna talakawa sun nuna murna dattijai sun nuna murna har iyaye sun nuna murna tunda mata sun fara guda dole mu tsalle har da murna da rara na mawaka ni kwa na zo in kai sheka baba ni a siya mini mota sarki ne babu kamar ka in babu na zo ai mini bukka ADP jam'iyyar mu mai gidan mu yayi jawabi babba ne dai gun babba tunda abala ya ja zuga ya kamata ku daina tsalle wasan ai sai an canza zaki sannu babban zuga tunda ka ja zuga ai ba za su iya ba ya kamata ka gani in shigo fadar ka.